ka, na tsane ka, kuma ba zan taɓa auren ka ba wallahi. In dai ina rayu, wannan wallahi suna Wannan mutumin ne yake bibiyar rayuwata ya ƙi ya rabu da ni. A ta sanadiyar hakan har Abdul ya gan mu tare da shi, kuma ya ƙi fahimta ta. Sumayya, irin wannan magana ba a ɓoye ta. A matsayina na mahaifiyarki bai kamata ki min zurfin ciki ba. Kuma ba na ɓoye miki bane da wata manufa. Kawai na yi tunanin zan iya warware matsalar da kaina saboda ba na son faɗa miki abin da ranki zai ɓaci. To amma ki cire damuwa a zuciyarki. Babu wata halitta da za ta rayu ba tare da ƙaddara ba. Mu dage da addu'a, babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Abdul nake ji. Idan na rabu da Abdul ban san halin da zan shiga ba. Sumayya, da idan ya ci ɓatar bai kamata ki haka. Kaga malam, don Allah taimako ne ka riga ka taimake ni. Don Allah alaƙar nan a tsaya da ita iya haka. Ka yi haƙuri kawai. Kin ga Sumayya zuwa ta. Sumayya, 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 ke lafiya mai ke damun ki? Sumayya, Sumayya, wani yake damun ki ne? Ga abinci can ma ce ki je ki ɗauka ki. Har yanzu da ke ɗauka shi gida kuma kwanan da ni na lura dama akwai abin da yake damu ne ne Sumayya, ni na yake ciki ba ku da kowa sama da ni a duniyar nan. Me yasa ba za ki koya wa zuciya ki ringa gaya min abin da yake damu ki? Ni na san akwai matsala mai girma kuwa. Na shiga uku umma. Ku taimake ni da Allah, wallahi ina cikin wani.
babu wata ɗaya da ta taɓa wulaƙanta ni irin Sumayya. Sumayya so ga manzili, so haɗin Allah ne. Amma dai ina ganin ba ita kaɗai ba ce ɗaya. In ban da haka, da akwai mata da yawa da suka fi da na tsale su a rayuwa. Ni za ta kalli ƙwayar ido na ta da akwai da yake so. Wane ne shi, me ya matsayinsa, waye shi a duniya kuma da waye ke taƙama. Wallahi ba zan iya wulaƙanta a kan soyayya ta Sumayya. Ba zai yi ba. Sumayya ko a halin ƙaƙa sai kin so ni. Sumayya kin ɗauko ruwan dafa kai. Ba dai ke ce ba, to mu zuba mu gani. Amma na saka a zuciyata, amma duk yadda zan yi zan iya fitar da ita saboda ba ita bace mace. Ana zuwa wallahi ku dutse. Allah ya ce wallahi ba da jibirin ba ora. Alhamdulillah wanda da Allah ya ba oran rara. Ora. Ida dubbara wallahi ban faɗi da shi ba yanzu. Domin ko sai mun tsawo zafi a kai ta wannan ba zai ko ba ka waya ba yar wannan ba zai wani guji a kai sai ba ya da ka ba ka ba wallahi in dai sauran a zama da dan gomu I take to all no boy ma no boy kuma wallahi a kan ƙarshe da ƙarfin mai tsari Allah ba zai zo da baƙi magana a kan ɗan ƙomo wanda da kuma Allah ya ne Allah yi ba ka ya wuya Allah ba ya rike amana a wala ora ya shige da wala Na'am kaka. Yau tunawa kika da ni kika zo gidan nan? A'a wallahi kaka, makaranta ce take hana mu ziyara. Makaranta. Ya naga zuciyarki kaman a ɓace. Me yake damunki? Akwai damuwa a zuciyar nan taki. Kaka Abdul yana. Abdul din ne ya bata miki ko? Salamu alaikum. Abdul! Abdul. Haba Abdul, binka nake yi ina maka magana kana gudu kawai ka shiga ciki kana gani na sai ka fito.
kuma me yake faruwa? Na shiga uku umma. Rasuwa aka yi? Wannan mutumin ne ya raba ni da Abdul. Ya yi fushi ya tafi ya bar ni yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya haƙuri Sumayya. Ba na son nake ganin ki a cikin wannan hali, rai na ɓaci yake. In dai soyayya da take tsakanin ku da Abdul gaskiya ce, in sha Allah zai dawo gare ki da kanki. Kin ji ko? Kin san ake soyayya ga nan jini. Na zan sake na umma. Ya haƙuri, kin ji? Ki anan ki haƙuri ba, ki haƙuri ki bar wa Allah komai, kin ji ko? Ba matsala, in sha Allah ta. Abdul. Wato Sumayya ban taɓa jin rashin ya taɓa min zuciya ba kamar jiya da na zo gidan ban same ki. Kuma na gama tamkar mara. Wato a jiya ta tabbatar da cewa ba zan iya rayuwa ba tare da ke. Abdul banda zai zola. Zola kuma? Wato Sumayya da ce ba a kusa da ni kika faɗi wannan maganar ba. Da ba zan yadda bakin ki ne ke furta wannan kalamin ba. Allah ya baka haƙuri ni ma zolai ta nake ba da gaske ba. Dama Zulaiha ta kiji in yi daga maganar da na faɗa miki lalle kin san makina amma ba komai zan rama don zero. Sai miki koma gida ni kai na ina so in je can in na so in na dawo sai in fara zuwa. Gashi kuma yana ta kiran waya take baki dauka ba. Ko ba ta kusa da wayan ne? Sarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya tsara wannan kyakkyawar sura da za ta zama mamallaki na ni kadai. Abdul, kwana biyu nan da ban ganka ba na gane cewa rashinka a kusa da ni. Karki ce komai wannan maganar ni shaida ne na gani a fuskar ki. Saboda idan kika sake kika faɗi wannan magana da ta wuce zaki fama min ciwon da yake cikin zuciyata. Na gode mai Abdul. Kai jini na ne wanda ke gudana a cikin zuciyata. Allah sarki Sumayya, ke kuma gangar jiki na ce wacce take tafiya da ruhin jiki. Na baki dariya ko? Ya naga kin yi kyau ne haka, biki yake a gidan ne? Me ka gani kai min wannan tambaya? Wannan uban kwalliya haka sai ka ce wacce za ta tafi gasar sarauniyar kyau? Wallahi zan rama, hada zolaya abin ku.
dan ji kwan cikin nan dan ji cikin mana wallahi ko ban ka zuba da cikin mana da bisu da a ba ta na kudin da kudin da ya ji mana abun nawa ya karba ne kake rike ta dan mun abu ka ta nawa ban nawa wallahi ban ka take shi nake wallahi ko kuma nawa na rinke da Allah dan ma wallahi dan ma Allah sai da hadi ka take shi nake to nawa ne abu ga mu 500 ne haka ne nawa ka cikin mana da ba Allah. Ya kudin fa. Ina wuni ya. Ai da shago ya hawo da. Bai kudin ka tara ya akai. Inda ba kira wannan ne. A wani kawai wannan ba mun ka zo yi wannan abokin mu dan uwar ka nawa ne yake ka. Dan uwar ka tara za a ba. O ka tara. Ka hada aka ce shi ne ke ka biyo ku zo mu tafi ina wuni wannan yaran kwallo ya mu da su za a kwace Yoga, ka yi magoga. Yoga, wallahi tallahi shi yoga muna tare da kai. Wallahi shi yoga. Ku zo mu mutu. Wallahi shi yoga.